wannan kafin na ci gaba, idan ka duba wannan ɗaya daga cikin kayan marmari ne. Akwai manyanta, ita ce plantain, wannan kuma ita ce banana ayaba. To ita wannan ƙaramar ana iya samun wacce bata ƙarasa nuna haka ba, ta nuna cikinta yana da zaki-zaki amma bayanta yana da ɗan kore-kore. Za a wanke ta har bayan, idan aka wanke ta har bayan to sai a zo sai a yanyanka ta, a yanyanka ta, a yanyanka ta, sai a yi dryness ɗinta, a busar da ita. In aka busar da ita to daga nan sai a yi fodarta. In aka yi fodarta, abin da ake bukata kafin ka ci komai, in kana da madara gari, cow milk powder, fodar madara, ɗebi cokali ɗaya babban tablespoon, zuba ordinary water ruwa kofi ɗaya, ka kada. In madarar ka kada madarar a cikin ruwa ta kaɗu, sai ka ɗebo ƙaramin cokali, cikin ƙaramin cokali, sai ka zuba a cikin wannan ruwan madarar da ka dama, sai ka kada, sai ka sha. To in dai za ka sha, bi ma'ana da naman cikin ayaba da ɓawon ayabar, haka za ka yi amfani da shi. In dai ulcer ce da take sa ba hayar jini, to insha Allahu an samu mawafika. Kuma abun mamaki, kaga ɓawon nan idan akwai wasu worms, wato wasu ƙananan tsutsotsi da suke cin hanji su zama kamar kaska, to in za ka sha ta ƙonewa take. Za ku ji likitoci suna cewa za su ba da wasu ƙwayoyi su ce a ci ayaba kamun a sha su, wato maganin tsutsar ciki. To iya ayaban kaɗai maganin tsutsar ciki ce, sinadaran da suke cikinta tsintsinka tsutsa ciki. Kenan ashe idan ka haɗa ɓawon ayaba da tuwon ayaba, ka niƙe su kamar yadda muka yi magana, to za ka iya samun natijoji da yawa. Zai iya dakatar maka da wannan duodenal ulcer, ulcer da take iya bada ciwon ciki, ɗaurewar hanji da ba haya da jini. Sannan kuma idan wato wasu bacterias ne suka kama, ko wasu worms ne, tsutsotsin ciki suka kama, dan su ma tsutsotsin cikin suna iya haifar da ulcer. To idan za ka dinga amfani da wannan garin, ko kuma a'a kana samun constipation, wato zaunewar ba haya izama ta yi nauyi, ta yi kauri, to duk lokacin da ka zo za ka ci abinci, kar ka ci abincin nan iya ayaban kawai, tuwon ayabar misali a ce wannan, sai ka zo za ka ci abinci. To abin da ya kamata, in dai kana da mummunan basir ko ba haya da wahala, sai ka ɗan gutsira haka kamar yadda aka gana ci, sai ka ci. To daga nan kai kuma sai ka ɗora abinci. To in dai za ka dinga cin ayaba kafin ka ci wani abinci, to tana da good fiber, sinadarin fiber, kuma akwai enzymes, digestive enzymes a ciki. Sannan kuma akwai abin da zai bawa mucus fluid, ruwan yauƙi, tana cikin ayaba. Hanyoyin wannan ƙananan hanjin ba za a taɓa samun wato bushe wasu ba. Akwai karatu insha Allahu. Idan ka tafi ƙarshen ƙananan hanji, ka ce duodenum, jejunum, ileum, akwai abin da ake kira cecum. Shi kuma cecum shine mahaɗar manyan hanji da ƙananan hanji. Da yawa a nan gurin ana iya barin wani likitanci, za ka ga ɓangaren dama yana ciwo. A ɓangaren dama akwai matsaloli kamar guda 4, duk za su iya baka ciwo. In aka ce ɓangaren daman cikinka, in ka taɓa nan shine liver side, ɓangaren hanta kenan. An fahimta ko? To daga ƙasa-ƙasanta nan shi kuma gallbladder side, shine ɓangaren maɗaciya. Idan kayo nan shi kuma cecum side, shine ɓangaren mahaɗar ƙananan hanji da manyan hanji. Idan ka tafi ƙasa nan kuma daga nan kwiɓi, shi kuma
ainihin menene ɓangaren ainihin wato gurin da ake kira a za'idatu dudiya. In aka ce za'idatu dudiya appendix side, in aka ce appendix side shine ɓangaren jelar hanji, shine ainihin wato appendix. Appendicitis shine matsalar cikin appendix din shine wajen taruwar tsakuwa. Kaga kenan ashe mutum ya zo ce ma ina jin ciwo, amma kuma da ka taho kuma kwiɓi, shi kuma nan kwiɓin shi kuma kidney side, ɓangaren ciwon koda ne. Kenan a nan gurin wasu likitanci ake yi a ɓangaren dama wajen guda 5. In aka ce liver problems, ko ka ce a gallbladder problems, ko ka ce cecum problems, ko ka ce appendix problems, ko ka ce kidney problems, kaga dukkaninsu a ɓarayin dama ne. To yaya za ka iya mayyazewa baka sha karatu a cikin jikin ɗan adam ba? Kuma a iya yadda mutum zai iya, za ka iya dafawa, za ka iya motsawa, za ka iya latsawa, za ka iya nutsawa. Misali a ce mutum ya kwanta, in ya kwanta akwai side ɗin da in ka taɓa mara lafiya zai ƙara, za a gane cewa gallbladder ne. Akwai inda idan ka taɓa mara lafiya zai ƙara, za ka iya gane cewa matsalar liver ne. Akwai inda idan ka taɓa zai iya yin ƙara, za ka iya cewa wannan appendix ne. Akwai inda idan ka taɓa mara lafiya zai ƙara, za ka iya cewa wannan kidney site ne, ɓangaren ƙoda ne. Don haka a je makaranta a gano menene cututtuka, amma da abu ya zo nan sai a ce ai appendix ne, aiki za a yi haka kawai, sai a zo a yi aikin abin da ba shi ba ne. To abin da nake so ku gane almuhim, akwai ɓoyayyen abu da ake kira cecum. In aka ce cecum shine asuduba, shine mahaɗar ƙananan hanji da manyan hanji. Ita doman ce, hanya ce mai kofa ɗaya, abinci ne, kwatamin abinci ne yake fita, in ya fita ba zai dawo ba, cafarsa ake ai sama da shi, ya tafi ascending column kenan. An fahimta ko? To wannan gurin ƙarshen ƙananan hanji yana iya samun bushewa, yana iya samun kumburi, yana iya samun tsatsagewa, yana iya samun farfashewa, yana iya samun ƙuraje. Yaya za ka iya mayyaze ɓangaren site ɗin da ƙasansa shine ainihin appendix, samansa shine cecum injury? Ya za ka iya bayarwa? Wannan ayaban ka fara treating ɗinta kamar yadda na faɗa, ana busar da ita da wannan naman da ɓawon, wacce bata gama nuna ba a nika. In dai za a dinga sha, dukkan ƙurjin da zai bi jikinka, to insha Allahu dukkan gurin da ya tsage, dukkan gurin da ya kuraje, dukkan gurin da wata halitta mai rai, wato wani parasite ya hau kai ike cin gurin saboda gazawar abin da yake so, ya kama naman gurin yake ci, kamar dai ka ce kaska a jikin dabba wacce take kama jikin fata, to haka, to wannan maganinta ne, kuma insha Allahu zai iya kone irin wannan matsalar. Amma duk da na yi muku wannan bayanin, akwai fa faɗin Allah subhanahu wa ta'ala da yake ba mu labari a cikin littafinsa mai tsarki, inda yake cewa bismillahir rahmanir rahim, fas'alu ahlaz zikiri in kuntum la ta'lamun. Tambaya tana ɗaya daga cikin rabin ilimi, as-su'al nisful ilmi, shine ainihin fas'alu ahlaz zikir in kuntum la ta'lamun. Duk abin da za ka yi ka tambayi ma'abota sani in baka sani ba. Idan kai tiritin da wannan bai yi ba, ɗauko dankali kamar yadda ne bayaninsa, kai tiritin da shi, insha Allahu zai yi. Kamar yadda ne bayanin a wancan lokaci, a wancan sati na yi bayanin dankali wanda ake draining ɗinsa, haɓawansa a dinga shan ruwan, maganin ulcer ne. Kaga kenan akwai abin da ake kira mouth ulcer, akwai abin da ake kira esophagus ulcer, akwai abin da ake kira cardiac ulcer, akwai abin da ake kira peptic ulcer, akwai abin da ake kira gastric ulcer, akwai abin da ake kira ulcerative colitis, wato manyan hanji guda 4 da suke samun wato ulcer su. Duk tsakanin dankalin mu na gida dinnan da wannan ayaban, insha Allah sun ishe ka
kai treating din wannan. Sai dai idan kana jin tsoron yadda za a iya haɗawa ko samun wani maganin ingantacce, wannan za ka iya tuntuɓar waɗanda ka yarda da su a iliminsu. Ban ce ni ba, ni dai gashi na bayar, kuma na bayar ne don girman zatin Allah. A yi mana addu'a a cikin wannan tasha mai albarka wadda take wato ainihin watsa irin waɗannan abubuwan masu amfani a filin da ake kira abincinka garkuwarka. Ni Nura Salihu Adam, wanda ake wa lakabi da Salihu Nur, nake bayar da gudunmawa akan haka. Duk dai muna cikin ainihin wannan program na abincinka garkuwarka. Idan ka bi ni a hankali, na ambaci abin da ake kira azza'idatid dudiya, wato appendix.